sarki wai ka hada ruwa a sarki diba sagana an ba ka idan wannan ba kowa ya yi shi ba tsaya kowa ya yi shi tsaya kan kuwan ba ka tsaya kan kuwan ba da ku so da ni da ni so da ke ba kowa ya yi shi sai ne ina mun ci mun ci ko ba ni za a yi azumi da ruwa tsaya sagana ci ma ba dan gosha dan gosha ce baba na wuce dan wata da sagana dan gosha sagana ce ƙarya ne tsoro na to magana tsoro babu wanda buga duwan baba ce wani da Allah ya tsoro ba ga wallahi kana da aka kalli cikin ɗayan waka wallahi da ni kalli ce masa ka ina wani kowa ko da ke kuma ni kalli da wani aiki to da zalim kowa ya yi sai Bari kowa ne shi a takan duwala ne. Babban bari na ce a kan duwala ne. Sai ka koya wa kan duwala ne. Kai ma dan kwasha ne shi. Ba lalle bane ka da ka zama dan gosha. Allah ba da Gaskiya ne. Mun ka ce ana ce ko mutum da ya ba ka ba da dole kuma ba a mai dole kowa ne shi tsami da kai a bi an gosha ko ka ce wannan haɗu ba ta Allah bace ba Allah Allah ka. ba da wani ake kawo ba batun muna da masu rabawa nan wannan kai ga dan gero ko gida baya ruwa ta kula ce fita na ba ce fita da kuwar kaduna da kuwar ku nan wannan kai la ilaha illallah magashi fita nan wannan kai magashi ba zai wuce shi bane ba magashi dan gosa na hulu bisa abdullahi matsoro basarin ya karfi wala hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أبنك كشك يا مربا يا مربا لا أبنك كشك بربوسا كشك ما نبي يندم كشك ما نبي يندم لا أبنك لا حول ولا قوة إلا بالله كشك لكنونا لا إله كشك سكنا لا أبنك لا إله إلا الله يبتلي لا أبنك كشك ما نشأ Merece karbayancinsa, Musa ne hade ka shirya, tun da ka shirya, Musa ne hade ka shirya, tun da ka shirya, Musa ka shirya, tun da ka shirya, Allah tuwa ka shirya, Bahar ka shirya, Shamsara ka dan Musa ka shirya, wa la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ku da ta ko tare da ko ta waraye, wallahi kai fadi ko afadi kai kurdan kude kai kurdan wata Allah da ya faɗa da wannan hoto ko shi ayi ba ta da banza shagon ne da su kan da wannan hoto da na hango ne kaza ke yi a tabbata ce in ka hausa sarki ya ce duk wanda ya fara nan ga dan nan la ilaha illallah Pemulihan anak muda mereka bukan
zargi Allah ga wani gidan ya hama ni sarki da su garkuwar dutse sun gama sun taho garkuwar dutse ya juyo yar mata ya juyo la ilaha illallah ba ka mai tafasa ya juyo amma ba daga ayi ba ka ce ya banza ne uban na kai ya ilaha illallah sai ka kara sai babu sai an warka kara bai cika bai ya mutu na rada da Allah ya mutu da hali wallahi da Allah ce mata bai bai da Allah kawo ne uban na kai dakta yana zuwa ba har zai kisa kan gudunka sarki ya bayar ne uban na kai cika bai amma duka ba ka duka bai ne uban na kai da sheka wuri ka gyara shagon garkuwa ka gyara wurgini ne shagon garkuwa a gyara shamsa a kallon kuza ne karfin da kwallo zayyan idan Allah ya kai mu gobe dogon da nunin bangi zai dawo ɗan mage yana hanya ba hannun mai takwasa ba na hanya garkuwar dutse yana hanya a ba mu suna da gaba za mu ci gaba da dambe amma manyan su farko su ne za su ci a bari sai ji saboda kowa ya bane su a yi a tuwar da hannun musa tikiti Kallon
shagon nasara ya turo ya ce da haɗin ɗan sanda a gaya mu ya wuto ɗan ja buɗe ubanna kai na audu mai kayan gaba ya wuto ɗan ja amma fa zuwa zuwa gaga shi na makamman mai tukwasana ni ba haɗa ba ma ni da ba buɗe ubanna kai la ilaha illallah wai ana kiran maza kamar ba su kusa gane hannun kaɗan mutanen bauchi la ilaha illallah gasa kaɗan mutanen bauchi gane shagon garkuwa la ilaha illallah ta dangana za a tafi da tuwa da wala kun wala wala ta illa minna gasa kaɗan mutanen bauchi wala ubanna kai haka kake haka take shan shawa kai lafiya ya kuma aika wallahi ragi wai mu ba da yawa ba gasa kaɗan garbu sarki shefa kwaje a aika ba makamai garba shamsu la ilaha illallah muhammadu rasulullah muhammad da ba mun samu to tafi mu ga yadda za a yi dan da ba wani uban da kai ba uban da ba ya samu ina mu bare ba uban da ba ya samu wani uban da ne sai ka dan da ba la ilaha illallah amma fashi kada da wani uban da kai to inda ana haka wallahi yanzu guda yana hilalun bawa dan ban da fa kisa na da Allah in aka maza sarki ina ga sai an fadi inda yana haka yanzu guda yana hiji ga dan ban da shamsa an kallon muza na na sanar ruwa kai kallo wala hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la ilaha wala hawla wala quwwata illa billah wa ni da na sai ruwa kai wazo kaga ni ko mun da mu la ilaha illallah na sai mun da na na sanar ruwa kai kallo ga dan ban la hawla bismillah wala hawla wala quwwata illa billah wala ubanna kai shamsu na kallon banza Allah da kafa wanda zai fadi shi yasa aka ce ake san da dan da dan hoto ne da shi da auta na Aisha na in ba ya jira ba har sha wannan dan suru da shi da dan da dan hoto ne wannan kai rigin da ke biba na da Allah ne ya tabbata sai ya tabbata sama shamsu na kallon banza shago da kallon zallan da suka da duniya ليس كما لا فكرة إنما سبب ما كان لا إله إلا الله أجابا شباب الكوة تبادل المؤمنين سلف الكوة يا الله كأننا شباب الكوة بكا شمس العدم شباب الإجارة والله كسر الشمس أطول المزاح والله ما نبغى ما دونه ما إنما سبب ما كان ولا حول ولا قوة إلا بالله ولكن الله بلا شر ولا سوينا تقول بيني فاد سمعت بشر وأنا ودم ألف أنا ودم فاد كنا نقول أتمنى عيشة بابا بياني نعود مكان دابا محمد إنسان دابا سوكا
baban mutu magana zai sauka dar mazo zai sauka garkuwar dole zai sauka ya yi baya jira wani hanyar na ruwata inna billah matashi matashi ba mu zai ne umma buga ba wallahi shamsu auta idan ba na kauda ba sai mu zai ka da shi shamsu na garkuwar da hawa musa wallahi ko wallahi wannan kai da ba an samu fada ya kare to indiana haka shamsu auta dan bunza shagon mahamman zayyanu jefa burin dandan na nasarar ruwa kai kallo ruwan dandan kai la ilaha illallah la ilaha illallah Hey!